sai ya ce musu, ku koma, ba ku da wani alaƙa. Za ku ga ramin a karo na biyu, amma kada ku juya baya. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Idan kuka juya baya, za ku yi da na sani har abada. Sai shugaban limami Abdullahi ya ce, mun koma wurin ɗaya, sai muka ga dabbobi biyu masu jikin kare da kan mutum. Kuma suna tona ƙasa har sai da hanyar fita da muka fito daga ciki ta bayyana. Sai ya ce, ni na fara sauka kafin Malam Habibu, kuma na sunkuyar da kaina, ina ɓoye kuma ina zaune a cikin duhu. Kuma Malam Habibu yana bayana, har sai da muka kusanci fitowa daga ramin. Ya ce, nan na ji muryar Malam Habibu yana kiran mahaifiyarsa, kuma yana jin tana kiransa. Bayan haka na ji ihuwansa, na ji yana ihu, kuma ba zato ba tsammani muryar ta yi shiru. Ya ce, ban juya ba, na ji tsoron in juya baya. Ya ce, na yi tunanin cewa duk waɗannan sautukan daga aikin aljanu ne. Kuma wancan ya gaya mana kada ku juya baya, don haka na ji tsoron in juya. Kuma bayan na fito daga ramin, na jira Malam Habibu na tsawon lokaci, amma bai fito ba. Ya ɓace kuma Malam Habibu bai sake bayyana ba kwata-kwata. Kuma labarin ya yadu a tsakanin mutane, kuma sun fito suna neman sa a ko'ina, amma babu wanda ya same shi. A asali, ramin babu wanda ya sake ganinsa, ya ɓace daga wanzuwa. Kuma bayan wani lokaci an rushe wannan gidan, kuma wasu mutane sun ba da gudunmawar kuɗi, suka gina masallaci a wurinsa, kuma suka sanya masa suna masallacin Malam Habibu. Kuma wani mai alheri ya baiwa bazawara talaka da yara nata gida don su zauna a ciki. Kuma abin mamaki shine, bayan wasu watanni da faruwar lamarin, an sami shugaban limami Abdullahi yana mutuwa a gidansa, kuma tururuwa suna cin kansa kuma gaɓoɓinsa sun rabu daga jikinsa. Ya Allah, ya ku jama'a, waɗannan labaran ba mu sani ba ko gaskiya ne ko ƙarya. Ina fata 'yan uwanmu daga Tunisia za su gaya mana idan sun taɓa jin waɗannan labaran a baya ko a'a. Ni wallahi ban san abin da zan ce ba bayan wannan labarin. Ni da kaina na riga na ji tsoro. Ba ku san yadda na ɗauki wannan bidiyon ba. Ba wai gashin jikina ba ne kawai, har ma gashin gidan maƙwabtana ya tashi. Duk gashin da ke kusa da ni ya tashi saboda tsoro. Ba zan sake cewa wata kalma mai girma ba akan abin da ya faru da ni yanzu. Amma me zan yi muku? Kuna son tsoro? To gashi tsoron nan. Kun ji daɗi? Yanzu insha Allahu za ku ji daɗi. Mun isa ƙarshe. Ya Allah, wallahi na ji tsoro. Wallahi na ji tsoro sosai. Ban san inda zan je ba. Labari ne mai ban tsoro sosai. Labari mai ban tsoro sosai. Ni kaɗai nake a cikin studio. Ya ku jama'a, ku tausaya mini. Babu labaran tsoro kuma. Labaran tsoro bayan Ramadan. Bayan Ramadan zan ɗauki hoto da safe, kuma da ƙarfe 11 na dare zan ɗauki hoto. Wallahi yana tsoratarwa. Duk lokacin da na faɗi wata jimla, gashin kaina yana tsayawa. Babu ruwa, har ma ruwa bani da shi. Mutane suna kawo ruwa. Yau babu ruwan da zai wartsakar da ni ko kuma. To, yaya kuke yau? Kuma mun isa ƙarshen labarinmu. Ina fata ya burge ku. Idan wannan shine karo na farko da kuke ganina, kada ku manta ku yi subscribing a tashar. Kuma idan ku daga cikin tsoffin masoyana ne da abokanai, kada ku manta ku yi like kuma ku kunna kararrawar sanarwa don ku sami duk wani abu da zaran ya fito. Kuma kada ku manta ku bincika tushen labarin don ku ƙara sani game da labarin. Zan sanya muku tushen labarin a ƙasa.
Kuma a ƙarshe ina cewa muku, ina son ku sosai sosai sosai. Allah ya ba ku lafiya da kuzari. Ni ne ɗan uwanku, Wannan.